na zo gida jaha ta yobe garin masoya bayan nisa hakikani dukkanin bayani da ni da ku mutu tare ba. Jawa Bidala! Jawa Oga! A duniya! Mata ne kuma na. To bari mu wannan daga fuska biyu su take so. Ku taba mu gani maza da kuma mata su ne. Wanda suka fara biyu ne. Gayin gari mai tare da gobe. Ni ne da ku nake alfahari. Ni ne da ku nake alfahari ɗan uwana. To ku amsa mana. DJ, rayuwar talakawa malam abin babu daɗi, abin babu daɗi, mutum da muke yi a kodo.
Na zuwa abokin. Ka soja ba. Ni ake guda a cikin uwa a harba ne da ya ce mai kan da dawo. Kamar da na fadi maka baki ɗaya duka ma fadi mai sai ba da na ba ta ba aikin mun ana ga san kama kuma da ni na ake guda a ga amma yanzu da ba ni da ba. Yadda ne kuma yanzu ma na mai za su kama. Kai gida ai daga Isfani ne. A'a daga Isfani kacce ba kai yake mu ba. A bai gida gaskiya na faɗa. To a'a kuna ina da yanzu mutane. Ina da sabo. A bari na fata. Bakin ciki na ya ma kai. Mutanen yi zuba ka san an yi sanda. An ko wannan ai wannan ba kula mutum ne ga je mutanen yi zuba ruwan ma bare da. Wannan kwa ai ni na ga Ko bisa. Kullum na yi zubari muna tare da wata ni ba a yi zubari ba ya ba ni tona ka da hanya. Jaki ma maganar kasar da ake tura masa shi ne kaga tafiya ne ake tura da aiki. Kuma kartau ne ni sarkin noma idan na ɗauki gona daga nan. Tafi daga nan daga farkon iskari zuwa ƙarfi. Idan aka tona mai da matakin nan a ta ƙasa yana ko haƙƙin gona. Haƙƙin da kai na ba ki ha. A zuwa ɗauki nan ka zai yi ma da ba. Da, gama da ke baka da labari. Ai shi ne ba da gani. Na wannan dai dan kayan ciki ne wannan sokin san abin da za ka ta wannan hauzo ba ki dan yaba ne kin sani ya kuma ga masu kudin muna tare da su ba ka mana ku. Aha, inda kika ce su bari ne ko ma su jani zanen da kariya ne. Sai ba wannan da yayi na rago ko da kuni in ba da ramar kyauta. Ba da shi ne ya kyauta ba a gurin nan garin gurin ba. Mutum ba ko ya kai ya su kuɗi ta bari ya dubu goma da ɗan ba aka ba shi miliyan da aka ba shi kuɗi na haji. Ko ta bai ma su na ce to duk kana mun wannan kyautar a ƙara sani a ƙara da raba da ke yin su. To ya. Kale gida na mai. Ta yi mata ta goma sai kuɗi ne jama'a ta tare. Alhamdulillah. Kuɗi irin wannan ka je da yanzu ma ka kawo wani mata. Ya ƙware ka ciki shi.